Kano, Right Honorable Don Sallau, dukkanin 'yan majalisa da suke wannan guri da jihar Kano, da girma babban bakonmu, da girma a sarkin majalisa na dokoki na damagaran wanda yake jihar Right Honorable Mutar Usman, da dukkanin 'yan majalisa suka zo da su daga wannan babbar ƙasa muhimmiya wuciyar mutum Nijar, da dukkanin jama'a suka zo wannan guri duk da 'yan jarida. Assalamu alaikum. A wannan rana ta 20 ga watan tara shekara ta 2013 muna yi wa wannan muhimman baki namu wance 'yan gida 'yan uwanmu zuwa wannan jiha ta Kano. Na gode musu kwarai da gaske, kuma ba mu yi mamaki ba saboda yadda zumunci yake tsakanin wannan jiha da damagaran da ma Nijar da Najeriya ga baki daya, wanda shine ya sa dan tsakanin nan da girma spika da dukkanin 'yan majalisar dokoki su 40 suka je wannan jiha, daga nan kuma suka wuce wasu sassa na Nijar musamman Yamai, wanda suka je sun kawo rahoto yadda aka karɓe su cikin mutunci da daraja da girmamawa, kuma inda suka ga abubuwa da yawa na ci gaba a wannan ƙasa. Musamman kuma sun ziyarci makarantar da muke ginawa da mu jihar Kano da kuma ƙasar Nijar, wanda cikin yarda Allah har ma yanzu yaranmu guda 101 da kuma su ma yaransu su ma kimanin 100 suna can suna karatu. Wannan abin jin daɗi ne, domin a wancan zuwanmu na fari a wannan gwamnati, Nijar ita ce ƙasa ta fara don na fara ziyarta, wanda na je na kwana a Damagara, na kwana a Maradi, tafi na yi kwanaki a Yamma. Alhamdulillahi a wannan lokaci duka mun yi tsare-tsare da tabbatar da aikace-aikace, amma saboda ƙarancin lokaci da muka samu a wancan lokaci mu iya samu mu gudanar da su. Ko da haka wannan abu yana zuciyata, yayin da muka dawo wannan lokaci kashi na biyu, nan da nan na je Nijar, daga mu da ministoci da 'yan majalisa da gwamnoni har da ma shugaban ƙasar gaba ke, wanda muka yi muhimman abubuwa guda uku. Abu na farko maganar gandun daji ko gidan zu. Wannan mun zaga nasu a Nijar, kuma wasu sun zo nan shugabanni daga wannan ƙasa ta Nijar sun ga mana mu gandun dajin, kuma har ma mun yi musanyan dabbobi tsakanin wannan gidan zu na Kano da gidan zu wanda yake a Yamai a jamhuriyar Nijar. Abu na biyu da muka yi magana shine maganar taro na musamman tsakanin 'yan kasuwa na Nijar da 'yan kasuwa na jihar Kano, wanda Allah shi ikonsa ya sa har mun yi wannan taro a jihar Kano, muhimmin taro. Manya-manyan 'yan kasuwa sun zo da jami'an gwamnati na Nijar, wanda har mun yi yarjejeniya daban-daban da su, abin da yake shafi harkar mai na fetur. Mun yi maganganu muhimmai akan kasuwanci na amfanin gona da na dabbobi da sauran abubuwa wanda suke muhimmai a tsakaninmu, wanda kuma mun yi tsari na cewa duka shekara biyu wannan kwamiti ko wannan muhimmin tsari da muka yi za a rinka mitin, za kuma a rinka cancanzawa. Mun yi a Kano, yanzu taro na gaba
za mu yi a jamhuriyar Nijar. Bayan wannan akwai wannan maganar makaranta, ita ma gashi Allah ya sa har an kai matsayin da muke a halin yanzu na yara suna karatu. Babban abin sha'awa shine na ji rahoto a GBC yaranmu har sun soma faransanci, wanda dama shine yasa aka kai su iya wannan yare kuma su yi karatu mai zurfi a wannan ƙasa ko sauran ƙasashe na duniya waɗanda suke magana da faransanci. Kano muna da yawa ƙwarai da gaske. Kano tana da buƙatar ilimi na kowane sashi, ilimi a kowane harshe, wanda shi ya sa ma muke ta ƙoƙarin gina makaranta wacce take za a rinka koyarwa a harshen Chinese a jihar Kano. Yanzu waɗanda za su zo su koyar wa malamai da za su koyar har an ba da su kuma sun kai takardunsu can China domin a ba su visa su taho jihar Kano. Mu kuma mun umarci ma'aikatar ilimi da tabbatar da cewar ta zaɓi malaman da suka dace, matasa masu ilimi na koyarwa, inda sun koyi yaran za su koyar da yaranmu, domin China, harshen China harshe ne wanda yake duk mai hangen nesa dole ya hango cewar ya kamata mu samu mutane da yawa wanda suke suna da ilimi a wannan